ina magana ne akan cewa wa ya kamata in aure diyata idan an zo nema shin wa zan ba. Wataƙila al'umma su yawa dan akwai al'adunmu na Hausawa idan manema suna yawa sai a ce ai yarinya farin jini gare ta. Akwai yarinya mai masoya 12, akwai yarinya mai samari dozin guda, akwai yarinya mai samari guda 4, akwai yarinya mai samari guda 5. A cikin su ya kamata in ba diyata. Wannan gaba ce da ya kamata mai saurare ya tsaya tsayin da kai tambaya. Ni ne Allah ya ba 'ya'yan mata, wataƙila 3 ne, wataƙila 4, wataƙila 5. To wane ne zan aure mana diyata? Ya ku bayin Allah, wanda ya kamata in aure wa diyata kamar na fara a wancan mako, na ɗaya duka koyarwa mu da wayan mu da dabaran mu ba ta wuce gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Abin da ke ciki shine watan ainihin mu ce koyarwa annabi ce da ya kamata mu ɗauka, ita ya kamata mai aiki da ita don samun cin nasara. Ashe abin da ke gaban mu shine faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama cewa duk wanda ya zo wurinku idan kun aminta da imaninsa, wannan shine gabar farko. Kenan wanda zan ba diyata shine wanda ya zo neman yarmu ko ya turo a nemi yarmu, muka yi bincike muka gano mutum ne mai imani, mutum ne mai aƙidar ƙwarai, mutum ne masanin Allah ta'ala ɗaya ne, shi ake bautawa, shi ne mai cewa ko a'a, gare shi ake neman taimako, gare shi ake neman ceto, ga Allah ta'ala ake neman gudunmawa idan an shiga santsi ko an shiga bala'i. Allah ta'ala shi ne mai cire mutum daga inda ya faɗa tashin hankali. To wannan mutumi kuma an bincike ɗabi'unsa kyawawa ne. To wannan shi ne mai gaba na farko da ya kamata in aura ma diyata ƙarƙashin koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Gaba ta biyu wanda ya kamata in aura wa diyata daga cikin manganun sahabai, Sa'id ibn Musayyib ɗaya daga cikin almajiransa ya tambaye shi wa ya kamata in aura wa diyata idan an zo neman diyata, sai yake cewa zawuji hattaqi, ka aura mata mai tsoron Allah, bawan Allah ka aura mata shi. Saboda me? Idan ya so wannan yarinya sai ya girmama ta ya bata matsayin da ba nata ba a gidansu. Idan ya kyamaci yarinyar to ba zai wulakanta ta ba saboda tsoron shi da ubangiji kada ya kama shi. Ashe kenan wajen aure ya ku iyaye masu 'ya'ya mata a gida, ba sharaɗin aure bane sai mai kuɗi. Wanda ya ɗora ma kanshi akan cewa ba zan ba da 'yata ba sai mai aiki a wuri mai tsada, babu shakka ya buɗe ƙofar barna a gidansa. Wanda ya ɗauka ba zan ba da 'yata ba sai mutumin da yake da babban mukami a wani wuri, ya buɗe ƙofar barna a gidansa. Wanda ya ɗauka ba zan ba da 'yata ba sai mutumin da yake da rumfofi 7, 10, 11 a kasuwa daban-daban, wannan ya buɗe ƙofar barna a gidansa. Wanda ya ce ba zan ba da 'yata ba sai ga mutumin da yake da kamfaninnuka, wannan ya buɗe ƙofar barna a gidansa. Sharaɗi daga gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ga wanda ya kamata in ba 'yata to shine mai tsoron Allah. Idan kana ganin bai da kuɗi ne, kana ganin talaka ne, in dai akwai waccan ma'ana sharuɗan an samu na tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a, ya samu shaidu, to abin da ya kamata mu kalla in ya kunu fuqara. Faɗin Allah maɗaukin sarki, ai idan talakawa ne, idan wanda za a ba ɗaya talaka ne, ko ita yarinya da za a auro ana ganin ya gidan talakawa ce, to ai Allah mai iko ne ma'ana ya canja ya ba su dukiya har a waye gari ma kana mamakin ta ina ke samun wannan. Abdullahi dan Mas'udu yana gaya mutane, yana cewa mai neman aure to ya yi kokari, mai neman dukiya, mai neman arziki a bayan ƙasa to ya yi kokari ya aure. Ta haka ake samun dacewa, ake samun cin nasara. Ashe duk wanda ya dora ka'idarsa cewa sai na nemi kaza, sai na yi kaza a wajen kaza, babu shakka wannan watakila ya waye gari ya kasa kai ina ne yake so ya kai. Abu na gaba,